na daddage na wuyin garman doki nai nisa ba a ganin gora. A tare da ke yana nan alam ke nura yake yawan ambato. Amina gare ki ya gangaro da koko zo ki sa madara. A so ta tallafa min ta wanke abin da yake ta damuna, ta samin magani gunta banda kuna ma ta yi harbi na, ta nunan damuwa da kula tabbas ta san hakin ƙauna. Amana zan riƙe ta ta dandana duba ta yi mun kara. Yawan ƙauna ka sa ambato da almajir fara ya fito. Amina gare ki ya gangaro da koko zo ki sa madara. Idan dai san ki ne to ko za ka ni ba za na daina ba, domin na tabbata ke ba za fa ki bar na so na koka ba. Nauyin kaya da kayi wuya ba zai iya kasa ɗauka ba, kallo kwaido yake shi ƙara kunne yayi saurara. An ce na faɗo dalilin da ya sa na fiye damuwa kanki, ko da sunan ki zan sa cikin waka sai in ta yin doki. Take na sarauniya tambari a cikin sasan ya kakaki, na ce ni ne wata sai ku zo ku taya